dream? It's a dream. It's a dream. Oh my god. Oh gosh. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.